Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin takaitattun ko muhimman labaran duniya na wannan lokaci. Farko muhimman kaninsu. A jiya ne dai 1 ga watan 1 'yan bindiga suka sace shugaban karamar hukuma a jihar Nasarawa. Sallama tare da fatan alkhairi a gare ku ya ku masu bibiyar mu a wannan kafa tamu ta sadarwa. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin labaran duniya na wannan lokaci. A lokacin da ake yayin gudanar da addu'o'i zuwa nuna farin ciki na shigar sabuwar shekarar da muke ciki, yayin da ake tsaka da gudanar da wayannan abubuwa masu muhimmanci ne 'yan bindiga suka yi diren mikiya a wani ƙauye na Ningo da ke ƙaramar hukumar Akwanga da ke jihar Nasarawa State. Mun sami cikakken labarin ne daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa wanda aka fi sani da suna Rahmat Nansal. Mun sami wannan labari ne daga bakin kakakin 'yan sandar jihar Nasarawan. A jiya ne dai 1 ga watan 1 'yan bindigar suka je suka yi kwanton bauna a ƙauyen Ningo da ke ƙaramar hukumar Akwanga. Misalin karfe 8:30 na dare ne suka yi wa garin kango, sannan kuma suka far musu suka ci gaba da zuba musu wuta ba kakkautawa. 'Yan bindigar dai daga cikin munanan barnukan da suka gabatar a wannan gari ya hada da kashewa al'umma da barnatar da dukiyoyin al'umma, sannan kuma sun yi awon gaba wanda rabin Safiyanu Isa Andaha. Wayannan da ma wayansu labaran ku biyo mu a cikin wannan shirin labaran duniya na gaba. Karin maganar namu na yau dai yana cewa ganin buzun malam ya isa rago da tinkiya ladama.